Yawwa, yayi bacci. Ai! Daga ina kike? Ƙanwata ce ta haihu, shine ta ce in zo in ɗan taya ta gudanar da aiki na gida. Oke, Allah sarki, Allah ya raya. Amin. Amma me yasa kika fita baki ga mun ba? Me yasa baki kira ni a waya kin ga mun ba? Ko test ki mun? Ko ki mun magana a WhatsApp? Zaman kanki kike? Kina mata aure? Haba mana baby, na kira wayanka baka gani bane. Kuma na tura maka text. Bai je ba. Shine kawai sai na fita, ina fita na ci karo da makocin nan naka, sai ya rage min hanya. Ya rage min hanya sai na ce mai idan ya dawo in ya ganka ya gaya maka cewa na fita unguwa. Ki dalla dalla. Kin fita baki gaya min ba. Sai kika samu makoci na sai rage miki hanya. Sai kika ce mai wai in ya dawo gida in ya ganni ya gaya min cewa kin fita. Kin kira wayata baki same ni ba, shi yasa kika sanar da shi. To kwata wannan tatsuniya ce. Ban mayar da wannan zancen naki ba. Kin gane? Duk yanda aka babu wani kanwa ki tayi ƙarya ne kuna tare da shi. Zargin ki nake. Ni dai wallahi Allah, wallahi ba na ban maza. Wallahi. Ni dai zargin ki nake. Babu yanda za a ce kin fita ba da izinin mijinki ba. Kin sa wani katon banza kin ga mai. Haba mana dan tinkiya. Luka ma face zan kwaɗe ki wallahi. This one na baban tinkiya na Fulani. Aikin banza wankin diba. Ni dai abin da na faɗa miki. Zargin ki nake. Ina ma aljanna ki take? Ƙarƙashin kafanka. To duk mata za ta fita unguwa ba da izinin mijinta ba. Mala'ikun Allah wallahi tsine mata albarka suke. Har ta je inda za ta je ta dawo, kuma in kika mutu a lokacin nan kin san kuma ki a gurin ubangiji. Haba mana tinkiya na ɗan kama shi na. Dan haka na kyale ki gobe za ki ƙara yin haka. Ki je gidan mahaifinki zan neme ki. Ɗan kama shi na. Da Allah a kawo ƙarshen magana na saki ki saki ɗaya. Tunda sakin kike so. Wallahi Allah ban saku ba. Wallahi Allah baki saku ba. Har da haka. To na ƙara miki saki biyu kin ga uku kenan sai ki haka. Ya sun ban saku ba. Wallahi ban saku ba. Saboda a yanzu da nake magana kai ni ba matarka bace, har sai ka maido da ni. Idan ka maido da ni ka ƙara saki na, shine ya tabbata ka sake ni. Amma yanzu tsakanina da kai saki ɗaya ne. Duk wanda ya yarda da abin da na faɗa ya danna ɗaya. Da Allah ku taya mai sharing ɗin wannan bidiyon saboda ƴan uwa musulmai su amfana wanda suke wasa da saki. Bye. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa. Aikin banza, mutum bai da aiki in ya tashi ya fita, yan mata ce sabinsa suna bin layi, suna son sakaman shi kai kadai ne aka gagawa farin jini a duniya. Ta inda kike burge nan zaki fita unguwa sai ki dauko likaf ki rufe fuskar ki. Saboda ba ki so kowa ya kalli wannan kikkiawar fuskar ta ki illa sai ni kadai. To yanzu ai ba ni zan sa ba. Wai ma in tambaye ka uban waye ce maka nikaf din da na dauko nawa ne? To dalilin da yasa ka gane sai na ce to bari in dauko maka ɗaya daga cikin nikaf ɗina in daure maka fuska da shi. Ba wanda zai ganka ko ya ga kamanninka ko wani abu haka, sai ka fita a haka kaga ba ruwanka da yan mata. To ina hular taka sai in daura maka. Yawwa mai gidana kaga inda kai kyau. Shi ne ka hambarar? Me kika mai da ni ne? Lafa. Haba mana baban tinkiya na. Kin dauki wani lakabcin yafa min, kin dauki wulacin yafa min, sai in fita a haka. Kai, look at my face. This one na official amaryan baban tinkiya. Zan yi maka rashin mutunci idan baka fita da wallahi nikaf din nan ba. Kar ka ga ina lallaba ka. Maza dauko ka daura. Ni za ka gwada wa iskanci. Maza daura ka fita. Kai ni sai wallahi sai ka sake ni. Sai mu fita daga gidan nan aure da ni da kai ya kare ku kwashe kaya na tas da man daga ni sai wannan dan tayas din aka kawo na a gidanka. Ko irin albarkacin nan na kafet da ake sawa mutum a fo da amarya baka kawo min daga gidanka ba. Da kina lallaba ka? Ba za ki raka ni ba? Ba zan raka ka ba, cewa ne ka tafi. Kai aikin malam ya ci. Ai da ya dan sake ya dan yi na ga ya dan wannan hannun jikina yayi sanyi. Na ce ba? Idan kuna tare da ni, ku danna ɗaya. Idan ba ka tare da ni, ku danna biyu. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa.